Kin san tunanin me nake kuwa? A'a sai ka faɗa an gona. Kin ji? Amma na zama angon? Me yayi? Ai sauran fati a kan. Ai ni da aka sa ranar nan ma ji nake kaman zuƙo kwanakin nan. Me kake ji na baka na zuba? Ya, ka sa Alhaji Adamu miliyan 5 din nan kuwa? Ba na son iskanci. Tun ɗazu na ce ka sa kuɗin nan hanyar zuba ka sa ba. Ya dame ni da waya. To, da Allah kaga kai sauri ka sa mai kuɗin nan in ba haka ba zan saba ma wallahi. Na gaya ma ka sa abu baka ji miliyan. Shi so sarki kuma ke sa yin kuka a rayuwa ba maza ko mata. Yan mata baki ji ba? Minti ɗaya mana. Kai, ba ga wanda yake kurinta ba ne? Kai, dalla gafara wurin kana gudu. Dara ce mai karfi a rayuwa. Shikenan musu zai je inji da me yazo. Rabuwar soyayya kaddara ce mai karfi a rayuwa. Bayyanar ta kamar ruwa da iska in ta zo za a rabuwa. Saurayi da budurwa da amarya an yi rabuwa. Tsohuwar soyayya tsofa ya zo kuma an yi rabuwa. Zainab magana nake so in yi da ke kuma kin tafi. A'a kaga fa tattaunawa muke yi. Idan sauki kake ka je ka dawo. Kar ka damu da damuwa in ka da ke za ka yi cutuwa. Mafarci ɗin ka rayuwa ɗau sauƙi ka guje wa mutuwa. Dan so sigarsa ta yi yawa za ka fito da kishi ya zama ruwa. Sai ka sha kamace a rayuwa don ka sha da gubar